da manzan Allah, sako na gaisuwa an ji ɗaliban garinmu dogon jeji sun ce na gaida kai nurul huda. Gaida manzan Allah, sako na gaisuwa an ji ɗaliban garinmu dogon jeji sun ce na gaida kai nurul huda. Zan saka Allah farko na baiti kana bin yabowa manzo rasulullahi domin sane ilahu kake rabowa ban hikima da basira baitin yabo na annabi in zubowa ya rata sashi buri nake muke tare da tabowa. Kai da manzan Allah sako na gaisuwa an ji ɗaliban garinmu dogon jeji suke na gaida kai salatiya mun shugaban mu annabi ja gaba kasa da duka halinsa har asabu ba zan bar su ba har auliyau ka sanya har malamai masoyan shugaba yau ya ko daɗi sun ce da mu damke mu je ta ba. Assalamu alaikum yayan uwa masoyan annabiya yau gani dauke da sako ni karamin su ne kuma ɗalibi na yi shirin tafiya ta studiyon na rera yaban nabiya da ɗalibai suka zo min cikin gida suna mini ladabiya. Abinda har ya tsimani ya sa ruwan hawaye ke zuba da na dago kayina na kalli ɗalibai ban bar su ba na ce da su menene dan matsalar su ba zan so ta ba a take sai suka ce min gaida shugaba na ja gaba. Ɗaliban sun birgen ba zan ki zayyana sunansu ba take na wanga kasida shine mun gaida annabi shugaba kowa ya damke maiki na tabbata ba zai tozarta ba mu damke manzan Allah ya ɗalibai ba za mu wahalta ba. Gaida manzan Allah sako na gaisuwa an ji ɗaliban Assalamu alaika ya shugaba gaban kanaran kwafa. Assalamu alaika kaunar kada ni na kawa dafa. Assalamu alaika batin yaban ka zan dan wallafa. Assalamu alaika yarje na gan kada mu je tafa. Sallama gare ka sako na ɗalibai zan bayyana sun ce in ɗan gaishe ka shine yasa kabiri na zayyana na san suna kaunar ka ta yaya zuciya ta zan tuna da wanda ke kin annabi ne dai a rayuwa ban so shi ba. Safari ga basiya magadi Adama Murtala taka sai da tsoho ta zo Binta Suleiman ta zo Hafsa Madam ma ta zo Zulaiha Dahiru ta zuwa Farida Musa ta ce